ai ka san munan komai da shi munan ai komai nan muna sai waya nan ba kai to nawa ai amma wayan yayi kyau haba wayan bulawa na ne da dama ai yau amma ga wannan ai ka sai wannan ina muna sai da abu wallahi wayan yayi kyau ai da kai yanzu to wannan nawa yake wannan yanzu gare tun da kai ne wannan yanzu ina ko kaman ma da 500 shikenan 500 kuma kaman 500 ba da ga 500 ba da amma saboda mu ka san mu nan mu komai sauki ne ba da amma ban nan tura ba okay to shikenan tura mun ba da amma ka san ni shi yasa kana dai ganin Allah ya okay ina ganin Allah babu da amma ka san mu yanzu to faɗo mu akan namba din nan okay 00 32 sai ka sa 43 sai ka sa 92 sai ka sa 31 shi ne akan namba sai ka tura shi yasa ok shine Anas na kowa ko za a gani wannan shago shine idan har ka ji wanda da bai bukatar wannan wani abu a wannan shagon daga kan cazan waya kan zuwa rigunan waya earpiece kai ka gani mutum an gyara muna yi kaga an gyaran waya muna yi sikirin nan ba abin da ba ma sawa muna gyara idan waya ka ta samu matsala muna yi saboda haka idan har ka zo nan inda ka zo yar gora fetur kana zuwa nan kace ina ne gidan Alhaji Idi shugaba za a nuna maka ga shagon mu nan ina nan gindin wata darbejiya wajen office din yan gwari kana zuwa ka tambaya a nan kace ina ne shagon Rapson dan Ikara kana zuwa nan za a nuna maka yasa muna bukata idan ka zo ne na bukata kayan muna da ingantattun kaya a farashi mai sauki sikirin gas komai muna sawa a shagon nan ba mu da matsala okay dama kamar gyaran da kaka ce kaga yanzu wayan maman mu ta samu matsala insha Allah ban kawo ma na ga kwanaki wai ya tana cikin bacci kawai yaro ya zo ya dauki wayan ka buga ta kasa wayan ya ci sikirin ya cike nan babu damuwa in dai ka kawo mu kuma za mu zamu gyara maka saboda nan mu muna gyara babu abin da ba mu yi wallahi gaba ɗaya ga shago ai da kazo in dai a garin Ikara ne in dai a garin Ikara ne a garin Ikara kana zuwa na yar gora fetur kana zuwa ka ce ina ne kofar gidan Alhaji Idi shugaba kusa da ofis din Dangwari kana cewa ina ne shagon Rapson dan Ikara idan mutum bai gane ba ka ce mai nan shagon Rabi Idris Ikara Alhaji kenan Alhaji kana zuwa nan babu matsala za ka na farko muna gyara muna sai da kwabobin wayoyi muna sai da earpiece da cajoji ingantattu ga masu caji na Ikara ga masu bukatar sayan cajoji saboda caji sawa a shago ka sa ingantaccen caza saboda mutum da ya kawo ma caji cajin kai waye ka ta cika full to muna sai da cajoji ingantattu masu kyau ka ga shagunan muna sai da abubuwa da dama a cikin shagunan nan insha Allah za ka ganni kuma shi da yawa tari ka san gaba ɗaya al'amuran da rayuwar ne ta sha bambam kai Allah kana taka Allah yana tasa shi yasa kawai za ka ga al'amuran ka da sun sha ita ma kanta wannan yan agar da gyara da abu ita amma ita abun da ta da mata amma ga shi ce na sa an ji ma na mai zai karba da gida okay to insha Allah kakka da mu insha Allah ai na ga gode na ga gode insha Allah na gode sai an ji masa yanzu to wannan tafi da tsohon nan ne ko ka tafi da shi kawai yanzu ka ga alaka na ga alaka ga mu ba da okay to ba da mu shikenan na gode ka sai an ji